السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yau zan kawo muku tsakure na tarihin rayuwar cikakken hadimin manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam waɗanda ke nuna ƙasƙantar da kansa da sauƙin kansa a sanadiyar biyayyarsa ga Ubangidansa kuma jagoransa wato Muhammad sallallahu Alaihi wasallam da kuma nasihohin da yi wa mabiyansa a bisa wannan batu da zan tattauna. Allah subhanahu wa ta'ala ya yaba da matuƙar ƙasƙantar da kansa da sauƙin kansa ta hanyar yin wahayi inda yake cewa, wato ranar 18 ga watan Maris 1907, Masihul Maud ya samu wahayin da Allah ke cewa yana farin ciki da ɗabi'unka. A wani guri kuma Masihul Maud alaihi salam yake cewa, Allah ya yi wannan ƙasƙantaccen bawa wahayin cewa a sanadiyar tawali'unka da dogaro ga Ubangiji da ikhlasi da kuma ayoyi na samaniya da haskensu, kana da kamanci da masihun da ya gabata, kuma ɗabi'ar wannan bawan Allah tana da kamanci da ɗabi'ar masihun da ya gabata, tamkar dai ‘ya'yan itatuwa ɗaya ne. Irin jituwar da ke tsakaninmu ta kai matsayin da wuya mutum ya iya fayyacewa idan ya yi duba na ruhiyya a tsakaninmu. Haka zalika kuma akwai wani kamanci da ke bayyane da za a iya gani, wato shi ne wancan Masihu ya kasance mabiyin addinin wani babban annabi wato Musa, kuma mabiyin attaura, domin littafinsa wani ɓangare ne. Shi ma wannan bawan Allah ya kasance wani ƙasƙantaccen mabiyin gawurtaccen annabi, fitacce shahararre, wato sayyidin rusul, shugaban manzanni kuma shugaban dukkan annabawa abin alfaharinsu. Wata rana wani ya taɓa cewa Masihul Maud alaihi salam yayin da yake rubuta littafinsa Haqiqatul Wahayi, a wannan littafi ne da ya rubuta a ƙarshen rayuwarsa, sannan Masihul Maud ya ci gaba da yawaita bitan littafin domin gyara da sauransu. Wannan mutum ya ce, ka jigata kanka, wannan shi yasa lafiyarka yanzu ta fara galabaita, kamata ya a ce ka ɗan huta na wasu ‘yan makonni. Masihul Maud alaihi salam sai ya amsa da cewa, kai wannan ƙwazo ma muka yi, sai dai ma mu ji kunya idan muka dubi ƙwazon sahabban manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, da kuma yadda cikin farin ciki ma suka bari aka datse kawunansu a bisa tafarkin Ubangiji. A wani guri kuma Masihul Maud alaihi salam yake cewa, jahilai sukan yi ƙazafin cewa wai na ɗaukaka kaina fiye da kima, wato wai Masihul Maud alaihi salam ya kururuta kansa, sai yake cewa na rantse da Allah buwayi, ni ba ɗabi'a ta bace ba da in nemi yabo
ko kuma wai a ce ina farin cikin bayyana ƙimata. Ni na fi son rayuwar ƙasƙantar da kai kuma ɓoyayya, amma sai dai abu ne da ya fi ƙarfina, domin Allah ne da kansa ya haskaka ni. Kuma dukkan wani yabo da ɗaukaka da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mini game da kalmomin da ya yi min wahayinsu, to gaskiya na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne, wannan ɗaukaka ba tawa bace ba. Haka kuma Masihul Maud alaihi salam yakan yi wa sabbin mubaya'a nasiha da su zama masu kaskantar da kai da sauƙin rayuwa a musulunci. Wannan abu ne da aka rawaito cewa ranar 22 ga watan Oktoba 1903 wani sabbin mubaya daga Australia mai suna Muhammad Abdulhaq ya zo ya ziyarci Masihul Maud alaihi salam. Yayin da suke tattauna, Masihul Maud alaihi salam sai yake ce masa, daga cikin ƙa'idojinmu ita ce mu muna rayuwa mai sauƙi, tarurrukanmu sun kubuta daga dukkan irin waɗannan ƙawa da tura suke gani wai muhimmai ne ko kuma ginshiƙai na rayuwa. Mu ba mu dogara ga al'adu ba da bid'o'i ba. Ba shakka muna riko da al'ada ne kawai idan ta kasance watsi da ita zai kai ga cutarwa ko zunubi. Wato, kada ka bar wata ɗabi'a ko al'ada idan ta kasance za ta kai ga zunubi. Amma in ba haka ba, game da ci, da sha, da zama, da kuma barin taro, mu mun fi son sauƙaƙaƙƙiyar rayuwa. Wato, wannan ita ce matsayin ƙasƙantar da kai da yake so ya cusa mabiyansa. Haka zalika a wani guri kuma Masihul Maud alaihi salam sai yake cewa mutum ya zama mai matuƙar tawali'u. Ku sani cewa koyon ƙasƙantar da kai ba abu ne mai wahala ba. Kai me ma za ka ce za ka koya a ciki? Bil'adama fa kansa shi kansa ƙasƙantacce ne, kuma an halicce shi ne domin ya ƙasƙantar da kai. Kamar yadda Allah ya ce, wa ma khalaqatul janna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta mani. Saboda girman kai da ɗagawa ƙirƙirarriyar ɗabi'a ce. Idan mutum ya kawar da wayancewa da jiji da kai, to za ka ga ɗabi'arsa kawai ita ce mai ƙasƙantar da kai. Saboda wannan ita ce ƙa'idar da Allah ke shimfiɗawa domin a samu kusanci da shi. Sannan yayin da yake magana game da a ƙasƙantar da kai sai yake cewa albarka ta tabbata ga masu ƙasƙantar da kai, masu kyautata batu, masu kyautata wa talaka da mabukata, masu mutunta wulaƙantattu, waɗanda ba sa cin zarafin kowa, ba sa girman kai, suna tuna Ubangijinsu mai rahama, su tafiya cikin ƙasƙantar da kai. Domin haka ina ce muku, irin waɗannan mutane su ne Allah ya ƙaddara musu tsira, wanda bai kuɓuta daga jiji da kai, da ɗagawa, da bautar duniya, da kwaɗayi, da kuma ƙasƙanci a wannan duniya ba, lalle ba zai kuɓuta daga gare su a gida lahira ba. Ma'ana dai a nan, kyawawan ayyukan da mutum ya yi a wannan gida duniya shine za su kuɓutar da shi a gidan lahira. Wai me zan yi ne, kuma ta ina zan samo irin waɗannan kalmomin da za su yi tasiri a zukatan waɗannan mutane, wato mabiyansa? Ya Ubangiji na, ka sanya mini irin waɗannan kalmomin da za ta haskaka zukatansu da haske, sannan kuma ka kawar da gubar da ke zuciyarsu ta ɗabi'ar ɗagawa. Ni gaba ɗaya zuciyata ta duƙufa da shauƙin cewa wata rana su zo, ko a sami yanayi inda zan ga a cikin jama'ata, zan ga mutanen da suka yi watsi da ƙarya, sannan su yi wa Allah alƙawarin cewa za su kare kansu daga dukkan wani nau'i na zunubi, za kuma su nisanta kansu daga girman kai, wanda shine sila na dukkan shaiɗanci, kuma za su kasance masu tsoron Ubangiji. Wasu mutane suna son su dinka zama a gaba a taron jasa ko kuma wajen taro, musamman a jasa akwai gurare da aka keɓance musamman a gaba, ko kuma wani guri na musamman da ake sawa inda wasu mutane suke da burin su ga sun zauna. Idan niyyarsu shine su ga kuma su ga khalifa, su saurare shi, to wannan abu na fahimta, amma wani lokacin a sanadiyar girman kai ne, wannan kuma bai kamata ba. Bugu da ƙari kuma irin wannan halayya takan jigata masu tsara taron,
saboda haka yayin da yake yi wa masu irin wannan niyya nasiha, sai Masihul Ma'ud yake cewa mutum kamata ya zaɓi gurin da yake mai sauƙin kai duk inda ya je. Idan ya kasance ya dace, to wanda yake da wannan masaukin baƙin zai kira shi ya ɗaukaka shi. Wato idan akwai tsari, sannan wani yana son ya zauna a wani guri ba damuwa, wato akwai ƙa'ida da ake bi. Mutum yakan turo cewa yana son ya zauna a guri kaza, sannan sai a zaɓa masa. Amma idan masu tsara taron ba su yadda ba, to bai kamata a ce ka tilasta ba. Ka yarda kawai ba tare da wani ƙorafi ba, ko kuma ka dinka ƙulla gaba da su a zukatarsu. Haka zalika kuma ku sani cewa ƙasƙantar da kai tana da muhimmanci kafin mutum ya samu ƙaunar Allah. Domin Masihul Maud yake cewa ba wanda zai iya samun ƙaunar Allah da yardarsa sai ya riki ɗabi'u guda biyu. Na farko, dole ne watsi da girman kai wacce take tamkar tsauni, sannan ya murƙushe wannan tsauni. Haka zalika kuma mutum ya kamata ya yi watsi da dukkan tunanin da ke nuna cewa wai shi yana da fifiko, wato mutum a kodayaushe ya zama mai ƙasƙantar da kansa. Sannan abu na biyu kuma shine mutum ya yi watsi da dukkan wata alaƙarsa ta duniya, kamar yadda tsauni ke rugujewa, wato mutasaddi'an, wato yadda yake tarwatsewa. Wannan kalma ce ta Alƙur'ani, wato inda aka yi bayanin tsauni ya tarwatse. Haka zalika kuma mutum dukan wata alaƙarsa da take kai shi ga zunubi da fushin Ubangiji ya yi watsi da ita. Wato wannan yana nufin cewa mutum ya yi watsi da dukkan wata alaƙa da ke kai shi ga zunubi da kuma gurɓata tarbiyyarsa. Ba wai ana nufin mutum ya yanke alaƙa da dangi da ƙauna ba, a'a. Ana nufin cewa dukkan wata alaƙa da ke kai mutum ga zunubi ya yi watsi da ita, sannan kuma sai ya zama alaƙarka da abotarka da ƙaunarka ko ma gabarka ma ta zama saboda Allah ce. Wato komai mutum zai yi ya zama kawai domin samun yardar Allah. A wani guri Masihul Ma'ud yake cewa domin samun kuɓuta daga zunubi Allah ya koyar da mu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wato kai kaɗai muke bautawa, kuma gare ka kaɗai muke neman taimako. Waɗanda suka ci gaba da roƙon Ubangijinsu cikin ƙasƙantar da kai suna fatan cewa Allah zai karɓe su, to za su ga daga baya Allah da kansa ke taimaka musu. Saboda haka sai Masihul Maud ya kawo misali domin bayyana ma'anar abin da ya faɗi. Sai ce akwai wani wanda ya sadaukar da rayuwarsa cikin bauta sosai, har yake cewa ya Ubangiji ka ‘yantar da ni daga zunubi. Bayan ya daɗe yana addu'a, sai yake tunani ta yaya zai samu babban matsayi na ƙasƙantar da kai. Sai yi kyakkyawan tunani, wanne irin nau'i na tawali'u ne kuma ta fi cancanta kamar kare. Saboda haka sai ya fara kuka irin na kare. Wani mutum sai ya tunanin cewa ai kare ya shigo masallaci. Wato mutumin nan sai ya zo ya ga wane ne, ya duba ya ga bai ga kare ba, sai wannan mutum. Daga baya sai ya tambaya, sai ya ce na ji kare na kuka, waye? Sai wannan mai ibadan ya ce masa, ni ne karen. Sai mutumin ya tambaye shi, mai yasa kake irin wannan kuka? Sai ya ansa da cewa Allah subhanahu ta'ala yana matukar ƙaunar ƙasƙantar da kai. Sai nake tunanin cewa ta haka Allah subhanahu ta'ala zai karbi nawa ƙasƙantar da kai. Saboda haka wannan dai a sani ita ce fahimtarsa, sai bisa fahimtarsa, amma dai niyyarsa ita ce shine ya zama mai matukar ƙasƙantar da kai domin ya samu kusanci ga Ubangiji. Haka zalika Masihul Maud alaihi salam ya ci gaba da cewa bil'adama waɗanda suke wulaƙantattu sai kaga sun fara tunanin cewa wai su suna da girma da daraja saboda wani wato ayyuka da suka yi, wato a sanadiyar wani ayyuka ne mutum yake tunanin shi mai girma ne. Ɗagawa da girman kai sai ta fara ɗaukarsa a gaban Ubangiji. Fa idan mutum bai ɗauki kansa ƙasƙantacce ba, to ba zai samu kuɓuta ba. Yayin da yake kwaɗaitar da waɗanda suka yi masa mubaya'a da cewa su yi ƙoƙarin matuƙar ƙasƙantar da kansu, Masihul Maud sai yake cewa ku sani cewa mubaya'a tana nufin mutum ya siyar da kansa, kuma albarka da tasirinta tana da alaƙa da haka, kamar yadda za a dasa iri a cikin ƙasa. Za ku ga yanayinsa na farko shine shi manomi ya dasa shi, amma ba zai san ya sakamakon wannan iri zai zama ba. Wato akan cusa iri cikin ƙasa, sannan babu wanda zai san yadda yake domin ya ba iya ganinsa. To amma idan wannan iri ya kasance jigawa, sannan kuma zai girma,
to da yardar Allah buwayi da ƙwazon wannan manomi sai ka ga wannan iri ya bullo wato ya tsiro kenan, sannan sai ka ga iri ɗaya ya samar da dubban hatsi. To haka zalika kuma mutumin da ya yi mubaya'a dole da farko ya zama mai matuƙar ƙasƙantar da kai, sannan ya nisanta kansa daga son kai da kwaɗayin zuci, domin ta nan ne kaɗai zai iya bunƙasa. Amma wanda ya ci gaba da riƙo da ɗagawa da son kai duk da ya yi mubaya'a, to ba zai ci albarkar mubaya'ar ba, wato ba tare da ƙasƙantar da kai ba a buƙatar ka yi mubaya'a ma. Sannan sai ya ci gaba da cewa gwargwadon sauƙin kanka gwargwadon tawali'unka, kuma gwargwadon yadda Allah zai yi matuƙar farin ciki da kai. Sannan sai Masihul Maud ya ƙara cewa mutumin da yake neman yardar Ubangiji ta hanyar ƙasƙantar da kai, to Allah subhanahu ta'ala yakan yi farin ciki da su. Sannan da yake bayyana alfanun ƙasƙantar da kai da kuma yadda girman kai ke halaka mutum, sai yake cewa da farko Adam ya yi kuskure kamar yadda Shaiɗan ma ya yi. To amma sai dai shi Adamu ba shi da girman kai, saboda haka sai ya yarda da kuskurensa kuma Allah ya gafarta masa zunubinsa. Kun ga daga nan bil'adama sai ya koyi cewa a kodayaushe mutum akan iya gafarta masa zunubinsa ta hanyar tuba. Tunda Allah ya gafarta wa Adamu, duk wanda ya kaskantar da kansa ya tuba, shi ma dinka fatan Allah zai gafarta masa. To amma sai Shaiɗan shi kuma ya yi girman kai, saboda haka sai ya zama la'ananne, wato la'antar Allah ta tabbata a gare shi, wato a sanadiyar wani abu da baya cikin bil'adama kenan. Wani abu ne baya tare da bil'adama, wato ɗabi'ar Shaiɗan ba ɗabi'ar bil'adama ba ce, domin bil'adama kan iya ƙasƙantar da kai. Mai girman kai a kodayaushe yana son ya danganta wasu ɗabi'a wacce take ba tasa ba. Ba ɗabi'ar mutum ba ce ba girman kai, amma dai duk da haka mutum da sannu-sannu sai ka ga yana da'awar shi mai girma ne ko mai ɗaukaka kamar Shaiɗan ya yi, ba tare kuma da wata hujja ba fa. Sannan Masihul Maud alaihi salam yake cewa annabawa suna da nagartattun ɗabi'u. Ɗaya daga cikinsu ita ce sukan iya sallama kansu baki ɗaya, wato su kashe duk wani girman kansu, su ba su da son kai. Za ka ga cewa sun sadaukar su sallamar da komai nasu, ɗaukaka ta Ubangiji ce kaɗai. Waɗanda ba sa girman kai suka yi riƙo da tawali'u ba sa taɓa halaka. Sannan yayin da yake kwaɗaitar da mutane baki ɗaya su yi riƙo da tawali'u da kaskantar da kai, sai Masihul Maud yake cewa ko a yanzu ma akwai dabban mutane a cikin jama'a waɗanda za ka ga sun yi fushi idan aka faɗi wani abu da ya saɓa wa ra'ayinsu. To amma duk da haka ku sani cewa yana da muhimmanci mutum ya danne irin wannan ɗabi'a, domin haƙuri, jituwa da kuma danna kai ya kasance a cikin ɗabi'ar mutum. Wato an lura da cewa akan abin da bai taka kara ya karya ba, za ka ga kowa yana ƙoƙarin ya ga cewa shi ya ci galaba. Wannan yana son ya ci ya ga galaba akan wancan, yana tunanin ta ya zai samu nasara. To a irin wannan lokaci mutum ya yi ƙoƙarin danne sha'awarsa, kuma domin kawar da saɓani ya ƙoƙarin zaɓar ƙasƙantar da kai ko da abin da bai kara ya karya ba. Kada mutum ya yi ƙoƙarin wulaƙanta ɗan uwansa. Idan muka danganta wannan batu a rayuwarmu muka bincika, za mu ga akwai mutane da yawa waɗanda suke alfahari da son kai. A sanadiyar haka ne za ka ga ana ci gaba da samun saɓani. Amma idan mutum ya nemi kusanci ga Ubangiji bisa gaskiya, to zai samu tsira. Wasu ma suna ƙoƙarin cutar da wasu. Wani lokacin za ka ga cewa sun shigar da ƙorafi cewa wai wani ya yi musu maganar da bata kamata ba, kuma ƙazafi suka yi. Sai ka ga sun yi ƙoƙarin yin ƙazafi domin su ga cewa an yanke masa hukunci ko da ba daidai ba ne ba. A wani guri yayin da yake bayyana ɗabi'un masu tawali'u bayan mutuwa, Masihul Maud sai yake cewa Allah ya ƙaddara a kowa mutuwa. Wata rana kowa zai bar wannan duniya, da sannu-sannu kowa zai fuskanci wannan ƙaddara. To amma waɗanda suka mutu cikin talauci, wato sun kuɓuta da riya, sannan kuma suna cikin yanayi na ƙasƙantar da kai,
su kansu za ka ga tamkar aljannata na zuwa ne musu maraba, kamar yadda annabi Isa ya faɗi game da Lazarus. Waye Lazarus? Wannan abu ne da aka kawo a cikin Linjila ta Luka, inda yake cewa akwai wani mutum mai kuɗi wanda yake sanya tufafi na ƙawa da sauransu. Za ka ga yakan sanya tufa mai kala-kala, kullum yana cikin farin ciki da bushasha da sauransu. Linjila ce ta kawo wannan batun. Sannan kuma akwai wani mutum talaka mai suna Lazarus, wanda yake yana da cuta da sauransu ta fata da sauransu. Sai ka ga ya zo ƙofar gidan wannan mai kuɗin ya zauna. Tunaninsa dai kawai shi ne ya ɗan ci ragowar abincin da wannan mai kuɗin ya bari, ko kuma abin da mutanen suka bari, ko ma wanda za a watsa wa kare. Kai, kare ma kan zo wani zubin ya dinka lasar gyamban da ke fitowa daga jikinsa. Mutumin nan ya kasance dai talaka har ya zama baya iya ma koran karen. To abu da ya faru, wata rana wannan mutum ya mutu kamar yadda Bible ya kawo. Sai mala'iku suka zo suka ɗauke shi, sannan suka kawo shi gurin annabi Ibrahim. Shi ma wannan mai kuɗin ya rasu, aka kawo shi aka sanya shi a kabari. To a wannan lokaci sai aka yi masa azaba, sannan sai ya ɗaga kansa inda ya ga annabi Ibrahim, wato mai kuɗin nan, ya ga kuma ga Lazarus kusa da shi, sai ya ce, ya ubana Ibrahim, kai min rahama, ka turo min Lazarus domin ya sanya hannunsa a cikin ruwa, ɗan yatsansa a cikin ruwa, wato ya sanya mana a harshena, wato domin ni ina cikin baƙin ciki na wannan wuta. Ibrahim ya ce, ya ɗana, ka tuna cewa lokacin da kuke raye, ka samu dukkan kyawawan ayyuka, shi kuma Lazarus bai samu ba. To yanzu shi gashi cikin nutsuwa a nan, kai kuma kana cikin ƙunci. Wannan sai ya ce, wannan shi ne ƙarshen mai girman kai. Matuƙar mutum bai kyautata wa talakawa da mabukata mata ba, gwargwadon yadda ya kamata mutum ya mutunta masu kima da daraja a idonsa ba, kuma bai tsarkaka kansa daga girman kai da ɗagawa da jiji da kai ba, to ba zai taɓa shiga fadar Ubangiji buwayi ba. Masihul Mauda alaihi salam sai ya ci gaba da cewa, mai girman kai yana son ya zauna a kujerar Ubangiji, domin haka ka yi ƙoƙarin neman tsari daga wannan ɗabi'a, domin ko da Allah na tare da kai, to duk da haka ka zama dai mai matuƙar ƙasƙantar da kai, domin wanda kawai yake da ƙasƙantar da kai ne Allah ke matuƙar ƙauna, kuma shi ke da kusanci ga Ubangiji. Sannan da yake bayyana wani abu da yake da alaƙa da ƙasƙantar da kai da sauƙin kai, Masihul Maud yake cewa, ƙasƙantar da kai da tawali'u kyakkyawar ɗabi'a ce. Mutumin da yake duk da yana cikin buƙata, bai kamata a ce yana da girman kai ba, ya kamata ya ƙasƙantar da kai. An ce akwai wani likita Gelan wanda sarki ya ɗauka yana masa aiki. Wato shi wannan sarki ya kasance yana cin wani abinci, wanda shi wannan likitan kuma yana da tabbatin cewa cin wannan abincin zai kai wannan sarki ga kuturta. To, wato a wancan lokaci mutane sukan cin abinci waɗanda bai kamata ba, kamar yadda mutane suke a wannan zamani. To, shi wannan likita ya tabbatar cewa wannan abinci zai sa shi rashin lafiya har ya kai shi ga kuturta. Saboda haka sai ya nemi ya hana wannan sarki, amma sarki ya ƙi. To daga baya dai sai ya yanke ƙauna, ya koma ƙasarsa, wato ya bar sarkin ya koma. Ba da jimawa ba sai alamun kuturta suka fara bayyana a jikin wannan sarki. Wato abin da wannan likita ya gargaɗi wannan sarki sai ya fara faruwa, wannan sarki ya fara kuturcewa. To daga nan ne ya gane kuskurensa, sai ya riƙo da tawali'u. Ya sanya ɗansa da ya gaje shi, shi kuma ya sanya tufa mai sauƙi inda ya je gurin wannan likita Gelan. Gelan ya gane shi, ya yabi wannan ƙasƙantar da kai na sarki. Wato yanzu ya gane kuskurensa har ya zo gare shi, to sai ya fara ba shi magani sosai da sosai.
To a nan ne fa Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya wannan sarki ya warkar da shi. Har ila yau a ɗaya daga cikin tarurrukansa yayin da yake bayyana wahayi, sai nasiha wacce aka rawaito kamar haka. Bayan sallar asuba, Masihul Maud alaihi salam ya ɗan yi wani jawabi inda yake cewa, kai ruwaya ta ce ya iso kafin sallar asuba ne inda yi wannan jawabi, inda ya tattauna game da wahayi. Inni uhafizu kulla man fi dar illa alladhina alaw wastakbaru. Wato, zan kare duk waɗanda suke cikin wannan gini, sai dai waɗanda suka girman kai suka nuna ɗagawa. Masihul Maud alaihi salam yake cewa ta hanyar ɗaukaka kai da girman kai ba wai ana nufin girman kai na dukiya da matsayi ba, a'a, a nan ana nufin duk wanda bai zo gaban Ubangiji cikin tawali'u da sallamawa ba, bai kuma yi biyayya ga umarninsa ba, to yana cikin wannan umarni ko da ya kasance talaka ne. Wato, wanda ya shigo wannan gidan nan shi ne mai matuƙar ƙasƙantar da kai. Masihul Maud alaihi salam a wani guri kuma sai yake cewa idan mutum ya ci nasara sannan kuma baya cikin rauni da kunci, to a irin wannan lokaci wanda ya ƙasƙantar da kansa ya cima da Ubangiji, to wannan mutum lalle waliyi ne. Ku sani cewa wa'annan ba kawai nasiha ba ce yake wa al'ummarsa, shi da kansa ya bayyana sa a aikace ta hanyar ɗabi'arsa, kamar yadda na ba da misali tun daga farko cewa ɗabi'arsa ma Allah ya yabe ta. Ala ayyi halin game da rayuwarsa shi kansa ma ga ruwayoyi. Hadrat Mirza Bashir Ahmad ya rawaito cewa Mirza Sultan Ahmad ya taɓa gaya masa cewa kakanmu yakan ba wa babbanmu kujera, wato Mirza Gulam Qadir, wato kakan Mirza Sultan Ahmad kuma ɗan uwan Masihul Maud alaihi salam. Wato idan suka je taro wajen kakansu, to shi wancan yakan zauna a kan kujera, amma mahaifinmu sai ya je zauna a tabarma tare da talakawa. Wato ma'ana duk sanda Masihul Maud alaihi salam ya je wajen wannan taro, sai ya je ya zauna a can wajen da talaka ke zama. Wani zubin kakanmu sai ya ce ya zo ya matso nan, amma sai ya ce a'a, na fi son in zauna a nan. Baya taɓa kwaɗayin ya zauna inda za a gano shi, ya fi son ya zauna a cikin gama garin mutane. Wato kamar yadda ya nasiha cewa a farko, kamar yadda na gaya muku cewa shi mai wannan taro yana iya kiranka ka zo ka zauna, to haka Masihul Maud yake yi. Haka zalika Mirza Bashir Ahmad ya rawaito cewa wata rana Qazi Amir Hussain ya gaya mana cewa akwai wani taro da aka yi inda muka tambayi Masihul Maud alaihi salam, muka ce ya Masihul Maud, an rawaito a hadisi cewa dukkan annabawa sun yi kiwon awakai, ya Masihul Maud ka taɓa yi? Sai ya ce wata rana na tafi farfajiya, akwai wani mutum da ke kiwon awakinsa, sai ya ce mini zan je in yi wani aiki don Allah ka kula da awakaina. Sai ya tafi bai dawo ba har sai yammaci, ni kuma na ci gaba da kulawa da awakin har wannan yammaci. Wato duka gaba ɗaya ya ci gaba da kiwon awakin nan, duk da dai shi ne ɗan shugaban wannan yanki, kuma bai damu ba, bai ji kunya ba, ya ci gaba da kiwon wannan awaki na wannan talaka ko kuma leburan nan. Haka zalika kuma da yake bayyana matuƙar ƙasƙan da kansa, Hazrat Khawaja Abdurrahman Sakib, wanda ya kasance ɗaya daga cikin masu aiki a ofishin Alfazal, yake cewa na taɓa aiki a matsayin mai buɗe ƙofa mai kuma gadin ƙofa ta Masihul Maud. Nakan zauna a waje domin in isar da saƙo ga waɗanda za su zo ko waɗanda za su fita, ko kuma in yi biya duk wani buƙata. Ya ci gaba da cewa nakan zauna a wajen ƙofarsa, sannan kuma ni kaina na taɓa shiga cikin gidan Masihul Maud alaihi salam na wani ɗan lokaci. To a duka irin waɗannan lokuta ban taɓa jin Masihul Maud alaihi salam ya taɓa faɗin wata kalma ba in ban da ji. Wato cewarsa ji wannan kalma ce ta mutunta mutum, domin a harshen su kenan. Wato duk sanda ya min magana sai ka ji ya ce mini ji. Ban taɓa ganin wani girman kai da ɗagawa a tare da shi ba. A kodayaushe yakan yi magana cikin sauƙin kai, za ka ga kuma akwai annashuwa da fara'a a fuskarsa. Ban taɓa ganin ya ɗaura fuska ba, ban taɓa ganin goshinsa ya murɗe ba.
haka kuma ban taɓa jin Masihul Ma'ud ya yi amfani da kalma wacce take wulaƙanta wani ba, wato bai taɓa amfani da su ba, a koda yaushe yana mutunta mutane. Haka zalika Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib ya rubuto cewa Dr. Mir Muhammad Ismail Sahib ya gaya masa cewa Masihul Maud alaihi salam bai taɓa shayin yin ayyukan gida ba. Shi da kansa yake gyara gadansa, ya share gida, ya kuma goge shi, wato ya shimfiɗa gadon sannan ya share shi da tsintsiya. Idan kuma kwatsam an yi ruwa, su ‘yan yara kan kwanta a kan gado. Masihul Maud kan je can ƙurya inda kuma zai ɗaga wannan gado ya kai su wani guri. Wato a wancan guri babu irin fanka da muke da shi, mutane sukan zauna a farfajiyar gida ne. To idan ya kasance akwai ruwa to dole su shigar da mutane ciki. Saboda haka shi yana taimakawa wajen ɗiban matashi da gurin kwanciyar yara a cikin gida. Idan kuma gari ya waye mutum zai zo yana girgiza yaron ya tashi, yakan ce irin wannan girgiza su da firgita su yakan cutar da yaro, saboda haka ka tashe shi sannu sannu. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib ya kawo wata ruwayar inda yake cewa Mirza Sultan Ahmad Sahib ya jiyo daga Maulvi Rahim Bakhsh Sahib, wanda shi kuma ya jiyo daga gurin mahaifinsa inda yake cewa Masihul Maud alaihi salatu wassalam yakan tsaya a wajen gida a can saman gidan, wato a nan ake tura masa abinci. Masihul Maud alaihi salam zai ci duk wani abin da aka tura masa. Hazrat Mirza Sultan Ahmad ya ce mahaifinsa wato Masihul Maud alaihi salam yakan zauna a saman gida, wato akwai wani ɗaki a bene na biyu, a nan Masihul Maud ke zama, ana kai masa abinci. Za a tura Masihul Maud abinci wani lokacin yana azumi sai ya raba wa talakawa, inda yake cewa Masihul Maud za a kai masa abinci, kuma kowanne irin nau'i na abinci aka kai masa Masihul Maud zai ci ba tare da ƙorafi ba. Haka kuma akwai wani shahararren abu da ya faru a cikin tarihin jama'a, wato kafin Masihul Maud ya yi da'awarsa. Lokacin da Maulvi Muhammad Hussein Batalwi Sahib ya bai daɗe da komawa Battala ba a matsayinsa na horarren malami, ya shahara a wannan yanki kuma. A wannan lokaci sai ake yin muhawara ta malamai, musamman tsakanin muƙallidin, wato waɗanda suke riƙo da mazahaba, da kuma waɗanda ba muƙallidin ba, wato waɗanda su ba sa riƙo da wata mazahaba kwata-kwata, kamar irin su ahlul hadith da sauransu. To lokacin da mutanen Battala suka ga irin wato hatsaniyar da wannan muhawara ta wanzar, sai suka dawo ga Masihul Maud suka ce to bari a kawo Masihul Maud alaihi salam domin ya kalubalanci waɗannan mutane, domin sun tabbatar da cewa shi ne kaɗai kan iya waɗannan malamai raddi. Masihul Maud da ƙyar aka shawo kansa, domin da farko baya son ya yi. Mutane suka dage, daga bisani ya yadda, sai aka ce ya zo wannan muhawara, inda ya je. To akwai mutane da yawa masu goyon baya da suka zo daga rukunan guda biyu. Masu goyon baya na kowanne rukuni sai suka tsaya suka zo tare. Kamar yadda aka rawaito, an ce a wannan rana muƙallidin musamman suna alfaharin cewa za su ci nasara, kuma ba shakka haka ne, domin su sun zaɓi wannan babban malami da zai wakilce su, wato Masihul Maud alaihi salam. Sai suke tunanin cewa lalle yanzu za su ci nasara, domin Mirza Gulam Ahmad na Qadian ya zo. Wannan ita ce fitarsa a wannan lokaci, wanda ta kasance masu adawa da shi daga ya zo za ka ga cewa sun raunata. To ala ayyi halin da Masihul Maud ya iso gurin da za a yi taron, sai ya tambayi Maulvi Muhammad Hussein Batalwi da ya bayyana masa aƙidarsa domin shi ya masa raddi. To sai wannan malami Muhammad Hussein Batalwi sai ya amsa da cewa ni aƙidata ita ce Alƙur'ani shi ake fifitawa, sannan sai hadisi, wato zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a bisa haka ne ake yanke hukunci.
da Masihul Maud alaihi salam ya ji abin da wannan malami ya faɗi sai ya ce to ai ni ma a ra'ayina babu wani abu da ke cikin aƙidarka da ya kamata a kushe. Wayanda suka gabatar da Masihul Maud alaihi salam sai suka ga cewa ai wannan kenan su sun sha kayi cewa wa'yancan za su je suna alfahari da cewa sun ci nasara. Masihul Maud alaihi salam ƙarara ya ce in dai wannan ce aƙidarka to ai bai kamata a kushe ta ba. Amma su tunaninsu shine aƙalla dai a wulaƙanta wannan malami a yayin wannan muhawara. To amma duk da haka Masihul Maud alaihi salam shi bai damu da alfaharin nasara ko kuma wulaƙancin da kayi zai sa masa ba. Shi kawai ya kasance mai tawali'u da sauƙin kai a haka ya bar wajen wannan muhawara. To da yake ishara zuwa ga wannan batu shi kansa Masihul Maud ya rubuta cewa Allah ya yi mini wahayi mai girma a cikin harshen Urdu a 1868 ko 1869 wanda ya kamata in rubuta. Wato wannan shine abin da ya faru. Malam Abu Sa'id Muhammad Hussein Batala wanda da ɗalibi ne kamar ni ya dawo Batala bayan ya kammala karatunsa. Mutanen Batala sun kasa shan kansa a sanadiyar aƙidinsa. Wani mutum ya dage da cewa lalle ni in yi muƙabala da shi wato wannan malami Muhammad Hussein. To sai na yadda bayan ya dage inda muka haɗu da yammaci a gidan wannan mutum wato a gidan Muhammad Hussein inda na same shi tare da mahaifinsa a masallaci. In bayyana abin da ya faru a takaice shine da na ji sharhin da shi wannan Muhammad Hussein ya yi, to wannan bawan Allah sai ya yanke hukunci da cewa ai babu abin da yake aibi a cikin aƙidarsa, a sanadiyar haka sai muka yi watsi da wannan muƙabala saboda Allah. Da daddare Allah subhanahu ta'ala mai rahama sai ya mini wahayi game da yadda na yi watsi da wannan muƙabala inda yake cewa Allah ya yi farin ciki da abin da kai. Kuma zai albarkace ka albarkar da za ta kai sarakuna ma sai sun nemi tabarrakinka. Daga nan kuma irin waɗannan sarakuna a kan dawakai lalle aka nuna Masihul ta hanyar kashafi. Kasancewa wannan ɗabi'a ta ƙasƙantar da kai an yi riko da ita ne saboda Allah da manzan Allah, to Allah subhanahu ta'ala bai batta ba tare da sakayya ba. Hadar Shak Yaqub Ali Irfani ya shi ma kansa ya rawaito a cikin littafinsa Hayati Ahmad inda ya ƙara ɗan sharhi a kansa yake cewa mutane sun san yadda ake muƙabala a wancan zamani kuma da kuma yanayin da mutane suke yin su da kuma yanayin waɗanda ma suke yi ɗin sun san abu ne mai wuya ga wanda yake ya zo muƙabala ya yarda da cewa abokin adawarsa ya ci garaba. To, ba wai ina so in wulaƙanta malamai ba ne ba, amma gaskiya mafi yawancin malamai gwanda a kashe su da su yadda su yi kuskurensu, wato balle ma a ce kuma sun yadda wani ya ci galaba a kansu, ko a wannan zamani haka suke. To, amma ɗabi'ar Masihul Ma'ud cike take da ikhlasi da neman yardar Allah kawai. Haka kuma abu ne bayyananne cewa a bisa ɗabi'a baya son musulmai su ci gaba da samun saɓani a tsakaninsu da jayayya da bambancin ɗabi'u ko a sanadiyar bambancin ɗabi'u kuma su yi watsi da gaskiya ko faɗin gaskiya. Jarintarsa da nagartarsa ta kai cewa yayin da ya je muƙabala da wani da ya iso gidansa sai ya ji baya shayi da ilimin wannan, amma da ya ji wancan mutum ya faɗi gaskiya bai damu da me mutane za su faɗi ba. Shin za su ce wai an ci galaba a kansa ko kuma a'a wancan ya masa kwarjini bai damu ba? A'a, tun da dai abin da ya faɗi a bisa gaskiya ne kawai sai ya yadda inda ya yadda da abin da yake gaskiya ba tare da damuwa da abin da mutane za su ce ba. Wato ta hanyar wannan abu da Masihul Ma'ud ya faɗi sai ya dasa tambarinsa. Abu ne da ba mu samu ba a rayuwar sauran mutane sai dai na annabawa da mabiyansa na gaskiya. Saboda haka ikhlasi a cikin addini da kuma ɗaukaka Allah subhanahu ta'ala na ba wanda ya so ne. Wannan aya ce da Allah ya bayyana a wannan lokaci domin Allah ya yi albishir ta wahayinsa kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya ba sa shaidar cewa Allah ya farin ciki da shi. A wannan duniya mutum yana son a karɓe shi.
kuma mutane su zagare shi. Allah subhanahu ta'ala ya bayyana cewa sarakuna ma za su zo su nemi tabarrakinsa. Wannan a lokaci ne kuma da mai ma fara tunanin rubuta littafin Barahin al-Ahmadiyya ba, balle wannan da'awa. A wannan lokaci yana rayuwarsa ta baya son duniya, yana cikin aiki ne, sannan kuma bai ma damu da abin da zai faru a gaba ba. Ahalin gidansa kuma suna tunanin wai daga bisani ya rayuwarsa za su kasance. A irin wannan lokaci ne Masihul Maudu ya samu wahayin da ke cewa sarakuna za su nemi tabarrakin tufarsa. Wato a wannan lokaci ma mahaifinsa na raye, shi kuma bai damu da duniya ba. A wannan lokaci a takaice dai yana cikin yanayi na rayuwa inda mutum ke kyakkyawan fata, kuma a wannan lokaci ne da kowa yake son ya ga cewa ya shahara. Mutum yakan iya dagewa cewa sai ya kare matsayarsa, amma idan ka dubi dukkan wa'annan, Masihul Maudu ya je ya muƙabalanci shahararren malami da ya saurari jawabinsa, ya tabbatar cewa gaskiya ne, sai ya yadda. Bai damu da abin da mutane za su faɗi ba, kuma bai damu da cewa dama can mutane suna adawa da shi saboda tasa aƙidar ba, kuma gashi ta hanyar kalmominsa yanzu ya goyi bayan wancan mutum. Bai damu da cewa za a dinga zaginsa ba. To yi kyakkyawan nazari a irin wa'annan yanayi, idan aka samu gawurtaccen yaƙi ko yadda ake yaƙi a wannan lokaci tsakanin 'yan Hanafiya da Muƙalladi da kuma ahlul hadisi, sannan a sami Mirza Sahib ya goyi bayan Muhammad Hussein, duk da dai gashi an nemi da ya ƙalubalance shi ne. Haka zalika kuma kada mutum ya yi tunanin cewa wai ilimin Abu Sa'id Sahib shi ne ya ɗara na Masihul Maudu. Irin wannan tunani shashanci ne. Irin wannan tunani za a ci nasara ne da a ce daga bisani shi Muhammad Hussein bai koma ga zage-zage ga Masihul Mau'ud ba, wato cikakken hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da a ce shi wannan hadimi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai zo ya fuskance shi ba, da sai a ce to ya masa tasiri, domin al'amuran da suka faru daga bisani, Masihul Maudu ya kalubalanci Muhammad Hussein Sahib, inda ya bayyana masa abin da yake ba daidai ba da abin da yake daidai. Wato Sheikh Yaqub Ali Irfani ya bayyana cewa kada ka taɓa tunanin cewa wai kwarjinin wannan malami ne akan Masihul Maudu ko kusa. Wa'annan abubuwa ne da suka faru a tarihi, tunanin haka ma jahilci ne. Abin da ya faru dai kawai shine Masihul Maudu alaihi salam ikhlasinsa ne ya bayyana, domin matuƙar ikhlasin Masihul Maudu ga addini ne shi ta sa ta yadda ya yadda da abin da ya faɗi. Saboda haka da ya yadda da abin da ya faɗi ba don tsoro ba ne ba. Daga bisani ya ƙalubalance shi da a tattauna a yi muƙabala domin ya bi tafarki na gari, wato lokacin da wancan malami ya fara bin gurɓatacciyar aƙida. Wata rana Masihul Maudu ya rubuta wa shi Muhammad Hussein Batalbi saƙo inda yake isar masa da saƙo na gaskiya. To amma duk da babban matsayinsa wanda Allah ya naɗa shi, ya kasance mai matuƙar tawazi'u game da kansa, wato Masihul Maudu, inda yake cewa ya ɗan uwana mai kima, wato malam, Allah ya kare ka, na samu saƙon wasiƙarka. A sani cewa ya rubuta sallama a farko, inda yake cewa wannan abu ne mai wuya ga wannan bawa, kamar yadda rashin lafiya tana ƙara muni har ina ganin kamar mutuwa na gabana. To amma kuma ka sani cewa Allah yana ƙaddara min rashin lafiya dare da rana. Idan na ci gaba da tattauna game da rashin lafiya, idan na ci gaba da tunani haka da rashin lafiya da sauransu. Lokacin da wasiƙa ta ƙarshe ta iso, tamkar dai ka rubuta ta tare da taimakon Malam Abdul Jabbar Sahib. Saboda haka sai na turo muku wasiƙa bisa wannan siga. Wannan bawa tamkar rashin lafiya ta sanya shi ba shi da wani tasiri. A wannan lokacin yana da matuƙar rashin lafiya. Saboda haka ina nake da damar in danƙa muƙabala, ko dai a rubuce ko a kalmomi. Kawai ta a sanadiyar falalar Ubangiji ne ma wa'annan kalmomi na rubuta su, wato shine littattafan Fathul Islam, Tawdihi Maram da Izala'i Auham.
ko su ma na rubuta su ne a bisa sigar yadda kawai wani ke rubuta abin da nake faɗi, kuma abu ne mai wuya a ce na rubuta wani abu da hannuna. Kai, ban ma samu damar na yi bitar su ba. Iliminka na hadisi yana da matuƙar faɗi, wato yana cewa malamin ko da yake ya rubuta littattafai amma babban malami ne na hadisi. Yayin da shi kuma wannan bawa ba mai ilimi ba ne, wato ni ba wai mai bauta da sauransu ba ne, ba laƙani ba ne. A nan yana bayyana tawazu'unsa, ba kuma ilimi ba, ba gwaninta ba. Kai ban mallaki komai ba, to amma sai dai akwai umarni daga gurin Ubangiji. Umarni ne kuma bayyananne ne, kuma wannan bawan Allah ya isar da shi. To in mutum ya karɓa ko ya ƙi karɓa ya rage ga nasa da kuma fahimtarsa. Wato Masihul Maud ya isar masa da saƙon cikin tawali'u. Sannan akwai kuma wasiƙar da Masihul Maud ya isar ga Hazrat Munshi Ahmad Jan Sahib, ita ma ta bayyana tawali'un Masihul Maud, inda yake cewa abokina mai mutunci, na samu wasiƙarka, lalle ba zan iya bayyana falalar Ubangiji da matuƙar godiya ba, wanda ya ɗaukaka wannan bawan Allah, domin abin alfahari ne ga wannan da ba komai ba. Allah ya ci gaba da ɗaukaka ka da farin ciki, kuma ya saka maka da alkhairi bisa ga wannan abu. Wannan bawan Allah ya gaza, wato a sanadiyar kawai falalar Ubangiji mai rahama ne, wanda ya ci gaba da yi mani ni'ima da falala ba tare da wani ƙwazo nawa ba. Wato Allah ya min falala ba tare da wani ƙwazo nawa ba. Allah subhanahu ta'ala ya same ni mai rauni amma ya karrama ni, ya same ni mai kuskure ya yafe mini, amma duk da haka ya ci gaba da min falala. Hakika shine mai matuƙar rahama mai kyauta. Ba zan samu kalmomin da zan iya godewa ni'imarsa ba. Wannan bawa ba komai bane ba, kuma shi mai matuƙar ƙasƙantar da kai ne. Allah ya same ni a turɓaya inda ya ɗaukaka ni. Wato Allah subhanahu ta'ala ya same shi a can ƙasa sai ya ɗaukaka darajarsa. Ya ganni a matsayin wanda bai cancanta ba, amma duk da haka ya ɓoye aibina. Da ya ga raunina sai ya ƙarfafa ni, da ya ga jahilcina sai ya ilmantar da ni. Dukkan ilimin da Allah ya bashi, wato daga gurin Allah ne. Sannan irin ni'imomin da Allah ya mini ba zan iya lissafo su ba. Ɗaya daga cikin falalarsa, Allah ya cusa ƙaunar wannan bawan Allah a zukatan mutane masu ƙima kamar kai. Kuma fatana shine ta hanyar falalarsa zai ci gaba da sanya wannan ƙauna, sannan kuma ya sanya falalarsa ga duk waɗanda suka shiga wannan jama'a. Wato zai ba nasara ga waɗanda suka shiga wannan jama'a. Yayin da yake buga wannan wasiƙa, Hazrat Sheikh Yaqub Ali Irfani ya rubuta sharhi, inda yake cewa wannan wasiƙa ta bayyana irin matuƙar ƙauna da buwayar Ubangiji a zuciyar Masihul Maud alaihi salam. Haka zalika kuma tana bayyana matuƙar ƙasƙantar da kansa, irin godiya ga Ubangiji ga ni'imomi da albarkatun da Allah ya masa, domin sun bayyana a kowanne sadara ta wannan wasiƙa. Yayin da Masihul Ma'ud ya bayyana da'awarsa game da Masihul Ma'ud a sigar almasihu, sai Muhammad Hussein ya fara addawa gagaruma, ya fara rubuta wasiƙa ga Masihul Ma'ud cikin munanan kalmomi. Ya yi irin wa'annan kuma kalmomi a cikin jaridarsa Isha'atus Sunna, inda yake cewa wannan jama'a sila ce ta tada hankali. Ya ce shi zai tarwatsa jama'arsa, sannan ya da'awar cewa kamar yadda da shi ya ɗaukaka Masihul Ma'ud, yanzu zai ƙasƙantar da shi. Wato yana tunanin cewa wai dan shi da shi ne ya ɗaukaka Masihul Ma'ud ta hanyar yabansa, yanzu zai ɗaukaka shi. Muhammad Hussein yake tunanin cewa wai ai yadda ya yabi Ibrahim al-Ahmadiyya ya taka rawa wajen ɗaukaka darajar Masihul Ma'ud. To amma domin amsa da kuma raddi ga wa'annan munanan kalmomi, Masihul Maud alaihi salam ya nuna matuƙar haƙuri da juriya da tawali'u, wacce ta zarce irin haƙuri da juriyar almasihu na farko. Ga wasiƙar da Masihul Maud ya gabatarwa malamin, wanda ya bayyana cewa duk da munanan kalmomin da ya amfani da shi, zuciyar Masihul Maud ta ci gaba da tausaya masa da ya masa kyakkyawan fata. Da yake wa wannan malami raddi, Masihul Maud yake cewa na samu wasiƙarka, ko da ika Allah mai rahama ya san cewa wannan bawan Allah, Allah ne da kansa ya naɗa shi. Idan ta zo ga al'amura
waɗanda suke nuna barazana da tsoro da tashin tashina a cikin al'umma, matuƙar al'amura ba su bayyana ga wannan mutum ba, to ba na taɓa sanya su a bakina. To, amma duk da haka kuma akwai hikima ta Ubangiji cikin wannan al'amari, game da al'amura na saukar Masihu, wato abu ne wanda ba shi da alaƙa da ginshiƙin Musulunci, wato game da aƙidar Musulunci ba ginshiƙi ba ce ba. To, yayin da al'amura suka bayyana ga musulmi ƙarrai, wanda a sanadiyar ‘yan uwantaka, kamata ya mutum ya zama mai kyakkyawan fata, amma sai gashi wannan mutum ya kasance mai adawa da ni. Da farko idan na ce almasihu ya rasu a matsayinka na musulmi, kamata ya yi ka goyi bayana, maimakon haka sai kake adawa da ni. Ya ƙara da cewa wannan mutum ya rubuto ƙalubale a gare ni, kuma ina fatan kana da kyakkyawan niyya. Ko da yake ina da ƙorafi game da saurinka, kuma a sanadiyar kaifin kalmominka, wato ka yi amfani da wasu munanan kalmomi, wanda ko dai na faɗa maka kai tsaye ko kuma a bayanka, duk da haka dai ina kyakkyawan fata ga niyyarka. To, amma duk da haka ina maka kuma kyakkyawan fata, sannan kuma ina fifita ka akan sauran malamai, kuma idan baka kasance mai fushi ba, to ina tunanin cewa na ɗauke ka game da ikhlasi da dagewa cewa ka fi Malam Nazir Hussain Sahib, ko da yake mun saɓani game da wasu abubuwa. To, idan ba a gane ni ba, to zan yadda cewa wannan ma Allah ne ya ƙaddara. Ban damu da wato galaba ba, ni abin da na damu shine biyayya ga umarnin Ubangiji, ba wai don na ci nasara ba. Allah subhanahu wa ta'ala ne ya umarce ni da in faɗa haka, kuma a bisa biyayya gare shi nake faɗi. Na yi da'awata, na kuma san cewa saɓaninmu zai zama da kyakkyawan niyya, amma ni a ra'ayina da a ce da farko ka fara tattaunawa da ni, ka kuma nazarci littattafaina, misali Risala Salasa, Fatahil Islam, Tawdihi Maram da kuma Izala'i Auham, sannan sai ka rubuta naka ra'ayin. Ba na baƙin cikin cewa abokai irinka za su nuna min adawa, domin ko wannan saɓanin ra'ayi ma, ai saboda neman gaskiya ne, tana iya yiwuwa kana jajircewa ne domin tabbatar da gaskiya. Amma da farko dai ka fara karanta littafina. Yanzu Allah ya bani lafiyar da zan iya ƙalubalantar ka, saboda haka idan ka zo Battala, ko da yake idan ban da lafiya ina fama da jiri, har ta kai wani lokacin ba na iya sallah a tsaye, amma duk da haka, duk da walhalu, zan zo gare ka. Yanzu ina da irin ɗan ƙarfin da zan yi tafiya, ko da yake ina fama da ciwon kai, amma duk da haka zan zo. Sannan a wata wasiƙar da ya rubuta Muhammad Hussein Batali Masihul Mahmud alaihi salam, ya rubuta cewa idan ba za ka yi fushi ba, to a ra'ayin wannan bawan Allah, raddin da kai wa ɗan uwana Malam Hakim Nuruddin akwai wasu ɓurɓushin tsauri a cikinsu. Wato a wasiƙar da Hakim Movi Nuruddin ya rubuto maka, ya yi amfani da tsaurar kalmomi. Allah yana ƙaunar ƙasƙantar da kai, sannan halayyar ɗan uwa zuwa ga ɗan uwa ta zama mai kyau, wato kowa ya zama mai kyakkyawan tarbiyya. Mai addinin mu ke bukata gare mu, wanda a sanadiyarsa muke dagewa dare da rana, ita ce kawai, wato dukkan yanayinmu da ayyukanmu da tafiyarmu da hutunmu su zama a bisa yardar Allah da kuma biyayya ga manzon Allah. A ra'ayina, daga cikin dukkan siffofi, babu wata siffa wacce Allah ya fi so fiye da ƙasƙantar da kai, sauƙin kai, tawali'u da kuma dukkan wani na watsi da girman kai da ɗagawa. Na tuna sosai da sosai, ni kaina na taɓa tattauna da wani Bakinde wanda yake ba shi da ƙima ga addini, ya wuce ƙima, inda ya amfani da munanan kalmomi ga musulunci. Nadiyar shauƙin addini na, ni ma na yi umarni da kalmar wagluz alaihim, wato kaɗan tsaurara musu. To, amma tun da wannan tsauri ne ga wannan mutum, sai na samu wahayi cewa, wato kalmominka sun yi tsauri, ka zama mai tausasawa. Ko da yake na yi masa raddi, amma duk da haka Allah ya kwaɗaitar da ni da in tausasa. To, idan muka kasance mun yi adalci muka duba, to mu su wane ne, wannan ilimi muke da shi. Da tsuntsuwa za ta kurɓa daga cikin kogi, me za ta rage a ciki?
babu abin da za ta rage. Haka zalika, gwanda mu ci gaba, tunda a gaskiya mu dama ƙasƙantattu ne, mu ci gaba da ƙasƙantar da kanmu, tunda Ubangijinmu bai yarje mana girman kai ba, don me za mu yi riƙo da shi. Mu a gurinmu wulaƙanci ya fi irin wannan ƙimar da ke kai ga fushin Ubangiji. Wato gwanda mu ci gaba da zama ƙasƙantattu da mu saɓa wa Ubangiji. Wannan ya nuna cewa dukkan ayyukansa ciki suke da tawali'u. Burinsa kawai ita ce samun yardar Allah, isar da saƙon Allah ga bil'adama da tabbatar da tauhidi. Sau da dama ya ci gaba da mana wannan nasiha cewa ku yi riƙo da tawali'u domin a nan kaɗai za ku kuɓuta. Kuma wannan siffa ce za ta sama muku kusanci ga Ubangiji. Allah ya ba mu ikon riƙo da tafarki na tawali'u. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر